Assalamu alaikum jama'a, barka da dawowa channel ɗinmu mai suna Hausa Fashion TV. Bayan tsawon lokaci da muka ɗauka ba ma saka muku sabon bidiyo, to mun dawo da izinin Allah za mu ci gaba, kuma in Allah yadda wannan karin ba za mu zama muna tsallake-tsallaken tsawon lokaci ba ma sa bidiyo ba. So a yau za mu fara muku da yadda ake yanka princess cut. Duk da mun koya muku, to wasu sun bukata a ƙara koyawa saboda wai hoton bai fito sosai ba. To wannan muna tunanin insha Allah zai clear fiye da wancan ɗaya. So da farko za ku fara auna tsayin half length ɗin, half cut ɗin riga. Wannan tsayin half cut ɗinta 16 ne, 17 ne, so na auna 19. Na yi amfani da 19 saboda bayan mun haɗa breast cup ɗin zai rage da 1 inches in ya kwanta kenan. So shoulder to bust ɗinta, bust point 12 ne, sai na auna 12.5 na sa rula na ja. Nan shine nan layin ƙasan kenan nake ja. To daga wannan bust point ɗin sai mu auna, sai mu saka tape ɗinmu daidai layin ya zama 3 inches. Cuff ɗinmu ina so ya zama 3 inches ne, to kun gani 3 inches nan shi ake kira upper bust, sai nan kuma ana kiran shi under bust. To na tsakiyansu ɗin shine nan bust point ɗin. So sai yanzu nan faɗin bust to bust nan shine bust point, under bust, sai nan kuma half length, sai nan upper bust. So yanzu zan ɗauka tape a wurin bust point sai in auna faɗin tsakanin breast to breast. Wannan nata ina so ya zama 9 inches ne, to zan sa 10 saboda in an ɗinka half inches zai rage. Nan kuma sai in rage half in sa 4.5 kenan, nan sai in sa 4.5. So shoulder ɗinta 16 ne, zan sa 8.5 kenan, sai nan gurin sama 4 standard ne, shi ma ku yi makin, sai mu yi amfani da rula sai mu ja kamar haka. Daga nan sai mu zo mu fitar da shape ɗin tsakiyan. A nan kamar na yi mistake, na sa 4 a na ƙasa, so zan mayar da shi 4.5. Under bust 4.5, line half length 4.5, wurin bust point shine 5. Yawa sai in sa, sai in fitar da zanen tsakiyan. Yawa to bayan na fitar da zanen tsakiyan kenan, tsakiyan princess cut ɗin, to a nan gefe nan zan auna 2 ko 2.25. Ya danganta da girman mai kayan. Idan tana da bust sosai zai iya fin haka. Wannan na sa mata 2.25 saboda tana da jiki sosai kuma tana da bust. Ta nan gurin kuma tsayin nan 3. In ka auna 3, to daidai 3 nan sai mu auna 2 sai mu yi makin wurin. Shine nan cuff ɗinmu na gefen breast cuff zai shiga ta tsakiyan wurin. Nan wurin straight, sai amfani da chalk sai in fitar da cuff ɗin da zai ba da shape ɗin breast. Haka kenan. Nan wurin na ce muku za ku auna 3 tsayin, daga daidai wurin tsayin takwance sai ya zama 2. To sai ya zama chalk ɗinku ya bi tsakiyan cross ɗin nan, tsakiyan times ɗin da na yi. Kun gane? So haka. Idan kuka yi haka kawai sai ku sa chalk ɗin ya wuce kawai haka. To daga nan abinda za ku yi next, sai ku ɗauka almakashi sai ku bi zanen sai ku fitar da shi.
To idan kun gama yankawa, kun ga mun fitar da shape ɗin tsakiya da shape ɗin breast cup ta gefe, to abin da za mu yi sai mu ɗauka na tsakiyan haka, sai mu daidaita shi kamar haka, ƙasan ya daidaitu, can ma saman ya daidaitu. Daga nan sai mu yanka armhole, ramin hannu. Wannan na sa mata tsayin 8, duk da za mu ƙara shaping mu gyara shi bayan mun haɗa gefe-gefen breast cup ɗin. To kun gani haka. To daga nan sai in auna bust ɗin. Bust ɗinta 46 ne. 46 in an raba 4 zai baka 11.5. To na auna 11.5, na ƙara allowance 2.5 ko 2, duk yanda kuke so. Sai ta wurin under bust a nan ne za ku auna under bust ɗin shi ma divide by 4, sannan sai ku ƙara inci 2.5 ko 2 ko 3, duk yanda kuke so. Daga nan sai ku yi amfani da rula, sai ku zana cup ɗin armhole ɗin, wato cup ɗin gurin ramin hannu. So daga nan sai mu haɗe measurement ɗin gefe-gefen da na bust da under bust, sai mu yi amfani da scissors sai mu yanka. To wannan shine yanda ake yanka gaban princess cut. In dai kun iya yanka wannan, to kamar kun gama iya yanka princess cut gaba da baya ne. Saboda na bayan yanzu abin da za mu kawai za mu ƙara copying ɗin wannan na gaban ne, daga baya sai mu zo mu cire wannan cuff ɗin na gefe. To shi kenan. So yanzu kamar yadda kuke kallo, ina juyo sauran yadin ne, ina daidaita shi. So sai ku ɗauka na gaban ku ɗaura, ku bar wurin zip kamar 1.5 inches, yawa zip allowance kenan a na gefen bayan. Sai ku ɗauko wannan na gefen shi ma ku daidaita shi haka, kamar haka kenan. Yawa sai ku ɗan daddanne shi idan kun ga kamar yana buƙatan a mai guga, sai ku daddanne haka kenan. Yawa sai ku tabbatar da kun daidaita. To kamar yadda na faɗa muku a yankan baya, tsakiyan bayan mutum ba shafaffe ba ne, ya ɗan shiga. To muna ɗan shigar da tsakiyan kamar yadda kuka ga na yi haka, sai ku yanka. Shi ne nan an saka zip, bara ku ga ya tsaya tsekeke ɗin nan ba, sai kwanta a tsakiyan bayan. Yawa to kawai sai ku yi amfani da scissors, ku bi wannan layin, wannan shape ɗin ku yanka, shi ma na gefen ku bi wannan shape ɗin ku yanka. To yanzu kun gani na riga na kusan gama yanka tsakiya, gaban da gefen na kwafa na gaban da na yanka kenan. To abin da zan yi kawai yanzu, zan cire na gaban, zan cire ɓangaren gaban, kamar yanzu zan tsaga bayan kenan inda bai tsagu ba na wurin zip, sai in ɗauka na tsakiyan gaban da na gefen gaban in haɗa su wuri ɗaya sai in ajiye. To wannan shine ɓangaren baya, kuma kun san baya ba a breast cup. To kawai sai mu daidaita, sai mu yanke wannan cup ɗin. Shikenan mun yanke cup ɗin da zai zamar da wannan ɓangaren baya. Yawwa, so wannan shine yanda ake yanka princess cup. Idan ba ku yi subscribe ɗin channel ɗinmu ba, sai ku yi liking, ku
ku yi comment, sannan kuma in kuna so ku ba da ɗinki za ku iya contacting ɗinmu, duk muna amsa ko daga wani state ne. Mun gode, sai anjima.